Barka da zuwa El-NAJEEB Production Channel. Tofa, wani sabon abu ya danno kai wanda in dai ya tabbata abin da ake faɗa, to fa ba za a rantsar da Bola Ahmad Tunibu kan kujerar shugaban ƙasa ba a Najeriya. Waɗanda ba su sani ba, abin da yake yawo a gari shine fa masu bincike sun binciko da cewa Bola Ahmad Tunibu yana takarda ko in ce citizenship, takardar zama ɗan ƙasa a ƙasar Guinea. Ga otan shi nan kuna gani ga sunan shi nan karara. Ga kuma constitution uwa uba na Najeriya da yace a person shall not be qualified for election to the office of president if kun gani citizenship gashi nan in kana da citizenship ku tsaye ku karanta in kuma bai fito ya faɗa ba. Abu na biyu kuma shine ana zargin Bola Ahmad Tunibu da ƙarya a kotu domin wannan shine form din da ya cike na zama shugaban ƙasa ya rantsuwa a kotu. Kun ga na farko aka ce have you voluntarily in the past changed nationality? Ya ce no. Kun ga number 11 aka ce have you voluntarily acquired citizenship of any other country? Kun gani ya sa no. Sannan na 12 ma ya sa no. Kun ga cikakken document din nan document ne da aka yi sani a kotu. Kun ga kenan yayi ƙarya da rantsuwa da a kotu. Wanda kuma wannan laifin shi ake kira da perjury wanda shi kanshi zai iya hana shi hawa kan kujerar shugaban ƙasa. Amma fa ta ɗaya bangaren mutanen da suka binciko wannan labarin passport din Bola Ahmad Tunibu magoya bayan Peter Obi ne. Kwazam sai a gano da shi ma Peter Obi yana da passport din America honorary. Abin da ba a tabbatar ba shine shi ma Peter Obi yayi ƙarya a kotu ko bai ba. Wanda hakan ne yasa wasu mutanen kuma suka fito suke cewa ai ya halatta shugaban ƙasa ya samu citizenship guda biyu wato passport din ƙasashe guda biyu. Amma dai abin da na kowa ya ittifaqi akan shine yin perjury wato yin ƙarya da takaddun kotu zai iya hana a rantsar da mutum. Shin me ra'ayinku dangane da wannan abin da ke faruwa? Allah subhanahu wataala ya ci gaba da kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah samu dace. Barka da zuwa El-NAJEEB Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.